أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو الهميس شهر رمضان هجرة تدود داري حدود 45 ya dace da 21 ga watan uku shekara ta 2024. Muna cikin tafsirin suratu Safati, kuma za mu ci gaba daga aya ta 40 insha Allah. Karatunmu na yau yana dauke da bayani akan misalin mummunan aboki. Allah madaukaki ya ba mu misali game da sharri na mummunan aboki a cikin Alkur'ani. إلا عباد الله المخلصين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا عباد الله المخلصين. واتو إذن كان لمن سورة دتي بياني جمد البركة إخلاصي. Akwai surorin Alkur'ani waɗanda suka yi bayani game da albarka da yake tare da ikhlasi, wato mutum ya ibadarsa da tsarkakan zuciya, samun tsarkin zuciya ga musulmi. Idan ma kana neman surar da ta yi bayani albarkan da ake samu ta dalilin ikhlasi, babu shakka suratu Safati tana cikinsu. Yana daga cikin abin da surar take karantar da mu. Al-ikhlas, tsarkake zuciya domin Allah, yana da albarka kwarai. Ana samun albarkansa a duniya, kuma ana samun albarkansa a lahira. Akwai mutane da yawa waɗanda ba su gane hakan ba. Ka yi abu domin Allah, ba ka da wata manufa illa kawai fatar ka dace da yardan Allah, wanda shi ake ce mai ikhlasi. Yana da wuya, muna roƙon Allah ya mana arziki da shi. To babu shakka ikhlasi yana da albarka. Amma ita wannan sura tana mana bayanin albarkansa ne a lahira, suratu Safati. Idan ka dubi wannan aya da muka karanta, illa ibadallahi al-mukhlasin, sai ka je aya ta 74 kuma za ka sake samun wannan ayar illa ibadallahi al-mukhlasin. Daga aya ta 40 zuwa aya ta 74 duk maganar da ya zo a tsakiya yana tabbatar da albarka ne na ikhlasi. In ma an dace da ikhlasi ko ba a dace da shi ba, Allah ka sa mu iya dace ba. Saboda haka ikhlasi asali abin da Alkur'ani ya karantar da mu. Al-ikhlas yana samar maka tsira a duniya, sannan kuma zai samar maka tsira a ranar tashin kiyama. To abinda wannan aya take karantar da mu ma, ai tsirar lahira ba za ka same ta ba ma sai da ikhlasi.
shi yasa Allah yace illa ibadallahil mukhlasin sai dai bayin Allah wadanda Allah ya tsarkake su kaga ya gode cewar babu wanda zai tsira a ranar tashin kiyama sai mutumin da ya tashi a lahira da ikhlasi a nan duniya fa ba shakka haka ne duk mutumin da ya rike ikhlasi Allah zai tsira da shi wanda Allah ya ba mu misalin sa da annabi Yusuf alaihi salam Allah ya ba mu misali da annabi Yusuf in ka dubi suratu Yusuf aya ta 24 irin fitincinu da suka auku ga annabi Yusuf alaihi salam amma duk tarkon da shedan ya dana annabi Yusuf ya tsallaka duk wani tarko da iblis ya dana masa sai da annabi Yusuf ya tsallake shi shi yasa sai Allah ya ce kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahasha innahu min ibadinal mukhlasin mun kawar da wata cuta da alfasha ga annabi Yusuf kaga kenan Allah yana iya kawar maka da fitina da bala'i da musiba saboda me saboda ikhlasi yana iya kawar maka da alfasha ma ba za ka iya saba ma Allah ba saboda ka in ka tafi da nufin kai zina sai Allah ya hana kana son ka yin Allah sai ya hana idan kana nufin za ka yi sata sai Allah ya hana in kana nufin za ka saba ma Allah sai Allah ya hana shi yasa Allah ya ce kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahasha'i sai Allah wal fahasha'a innahu min ibadina al mukhlasin Allah yake saboda yana daga cikin bayin Allah wadanda Allah ya tsarkake su saboda ikhlasin bai samuwa sai da tsarkakan Allah sai ka roki Allah ba wai iyawarka bane saboda ka dole ka roki Allah Allah ka min arziki da ikhlasi wallahi idan Allah ya baka ikhlasi zaka tsira a duniya kuma zaka tsira a lahira duk wata musiba da ake magana ta Allah sai ya tsallakar da kai Allah zai tsallakar da kai wannan babu shakka zaka gani ta bayanin Ibn Taymiyyah al-Litafi Majmu' Fatawa yana mutalla na 14 shafi na 332 Ibn Taymiyyah yace faqad tabayyana abu ne qarara a bayyana yake anna ikhlasad din ad-din lillah idan mutun ya tsarkake addinin sa domin Allah kadai yamna'u min tasallutu ash-shaytan wallahi yana samun garkuwa game da shedan saboda ka gashi kai dan adam ne kana da sha'awar zinan hanyoyin zinan za su haɗu amma sai Allah ya hana ba za kai ba dalili saboda albarkan ikhlasi guda daya don haka yasa in mutun ya samu ikhlasi Ibn Taymiyyah yace Allah yana mar kariya game da samun nasarar shedan akan rayuwarsa sai yace wa min wilayati shaytan allati tujibu al'azab kuma duk wata nasara da shedan ke samu akan dan adam wannan nasara ba za ta samu akan ka ba in dai wannan nasara ta shedan zai sa wato ka tafi ga huta ga azabar Allah subhanahu wataala fa idza akhlasa al'abdu li rabbihi ad-dina Ibn Taymiyyah yace to idan mutun ya tsarkake addinin sa domin Allah kana haza mani allahu min fi'li dhidd zalika ikhlasin da yayin nan shi zai bashi kariya zai bashi garkuwa ba zai iya saba ma Allah ba zaka ga an kai yanayin da mutun zai iya zunubin amma saboda ikhlasin shi baya manta Allah a zuciyarsa tunanin shi shine ya za a yi saba ma Allah yana so din amma ba zai iya ba abin da ya faru da annabi Yusuf alaihi salam kenan saboda kai sa duk abin da zamu yi wallahi mu dage mu rika tsarkake zukatan mu mu dage dan abu ne mai wahalan gaske sai wanda Allah ya taimake shi mu dage muna tsarkake zukatan mu Allah ya sa mu dace da ikhlasi sai yace wa min iqa'i shaytan lahu fi dhidd zalika wa idza lam yukhlis li rabbihi ad-dina yace to idan ko mutum baya ikhlasi wa lam yaf'al ma khuliqa lahu wa futira alai ibadar bai kula da ita ba saboda dalilin ibada Allah ya halice ka to sai zama ibadar ma baka damu da ita ba ikhlasin babu uqiba ala zalika shine sai Allah ya mar uquba daga duniya kafin aje lahira saboda kai sa idan ana batun azabar Allah a kiyama ita azabar Allah a kiyama ba ta tabbata ga masu ikhlasi shi yasa Allah madaukaki ya kawo wannan bayani yake cewa illa ibadallahil mukhlasin
kamar yadda ibn taymiya yayi bayani haka ma ibn al-qayyim al-jawziyya a littafin sa miftahu dar as-sa'ada yana mujallal na farko shafin 195 yace falamma akhlasa li rabbih idan ka dubi tarihin annabi yusuf annabi yusuf yayi ikhlasi ma Allah mahaliccin sa sarafa anhu dawa'i su'i wal fahsha shi kuma sai Allah ya mar aiki sai ya bashi kariya duk wani abin da ke iya sa mutum yayi zina da abin da zai sa ya jawo makansa fitina sai annabi yusuf Allah ya bashi kariya akai fan sarafa anhu su'a wal fahsha saboda ka sai Allah ya kawar da alfasha ga annabi yusuf saboda me saboda ikhlasi to ka san iblis yana da ilimin gaske shine ibn al-qayyim al-jawziyya ya ba mu misali yace ai iblis masani ne lamma alima iblis annahu la sabila lahu ala ahli al-ikhlas a lokacin da Allah ya ce ma iblis kai sujuda ga annabi adam iblis yake sujuda a daidai wannan lokaci da Allah ya la'ance shi to iblis ya gane cewa duk yanda zai halaka annabi adam da zuriyarsa ba zai iya nasara akan masu ikhlasi ba iblis ya gane saboda haka duk alƙawarin da ya ma Allah yanzu misali in ka dubi suratu sad aya ta 82 yace qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'asun Allah ka min jinkiri ka jinkirta min kada a halaka ni har zuwa ranar da za a tada mutane da rai qala sai Allah yace fa innaka minal munzirin kana cikin waɗanda an jinkirta ma Allah ya amshi addu'ar iblis Allah ya bashi tsawon rai saboda kai sa iblis ba zai mutu ba sai a ƙarshen duniya domin cewar Allah fa innaka minal munzirin ila yawmil waqtil ma'lum shi ya roƙa ila yawmi yub'asuna Allah yace a'a ba wai za a jinkirta maka zuwa tashin kiyama ba za a jinkirta maka zuwa ƙarshen duniya wannan shine al waqtul ma'lum Allah ya masa wannan jinkiri qala sai iblis yace fa bi izzatika to ina rantsuwa da buwayarka la uku yannahum ajma'in sai na halaka sai na batar da yan adam gaba daya amma ya sani nan take sai yace illa ibadaka minhumul mukhlasin sai dai fa bayinka masu ikhlasi waɗanda ka tsarkake na san ba zan iya ba in ji iblis tun ranan ya san ba zai iya ba ashe kaga muna da wata garkuwa mai ƙarfi wanda mun riga mun sani Allah ya faɗa mana a cikin alqur'ani iblis kansa ya sani ba zai iya nasara akan mutum ba ta dalilin mai ikhlasi kuma in ka lura shi yasa ikhlasi na da wahala duk ibadar da za a yi ayi a gama ta ikhlasi bai lalace ba to wallahi ba ta da yawa Allah ka tsare mu in ka dawo suratul hijri aya ta 39 nan ma iblis ya ce qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'asun Allah ka min jinkiri zuwa ranar da za a tada mutane qala fa innaka minal munzirin Allah ya ce kana cikin waɗanda aka jinkirta ma ila yawmil waqtil ma'lum nan ma sai iblis ya ce qala rabbi bima agwaitani tunda ni ka halaka ni to kaga shi yasa ya zama halakakke ai Allah ba a tuhumarsa maimakon ya ce Allah ka gafarta min a saboda halakakke ne sai ya ce ai tunda ka halaka ni kaga zai kafa hujja cewar Allah shi ya nufe shi da bata kaga ya danganta zalunci ga Allah la uzayyinanna lahum fil ardi zan kawata musu zaman duniya ai duk bala'in da muke ciki a yau bai wuce kawar duniya da mutane suke gani ba in ka ji an yi kidnapping din mutum kudi yake ne ba idan ka ji ana fashi da makami kudi yake ne ba don rashin gaskiya wannan alƙawarin iblis ne zan kawata musu rayuwar duniya wala ugu yannahum ajma'ina kuma sai na halaka su gaba daya nan ma sai ya gane ba duka bane illa ibadaka minhumul mukhlasin sai fa bayinka waɗanda ya zama to masu ikhlasi ne to anan wannan sura ta suratul safa ce daga wannan aya ta 40 wanda Allah ya fara magana ya ce illa ibadallahi al-mukhlasin sai dai bayin Allah masu ikhlasi me za su samu a lahira ulaika lahum rizqun ma'lum
Allah ya ce ulaika wadannan lahum rizqun suna da abinci ma'lumun sananne wato abu ne wanda yake tabbatacce babu makawa domin aljanna tana jiran su Allah ka samu ne menene wannan abincin Allah madaukake ya ce fawakihu abinci ne na marmari ba abincin koshi ba wa hum mukramuna kuma su masu ikhlasi mukramuna ana daraja su a ranar tashin kiyama da'iman idan Allah kaje yace zai karrama mutum a lahira to abinda zai biyo baya aljanna ne shi yasa yace a cikin gidajen aljanna mai cike da ni'ima Allah ka sa mu komar mu kenan idan aka sa su a aljanna kaga din magana tun daga farko Allah yana magana ne akan sakamakon mai ikhlasi ba wai ibada kawai ba don ita ibada don kayi ta ba lalle bane Allah ya karba akwai sharadi na ikhlasi saboda haka yasa Allah baya magana zai bada aljanna ga kowa sai wanda ya tsarkake zuciyarsa ya tsarkake ibadarsa yayi ibada daidai karantar manzon Allah zuciyarsa ba shi da wata manufa illa ya dace da yardan Allah to wallahi idan ka samu wannan sifa Allah ya ce to ga ni'imomi da suke jiranka sai ya ce ala sururin suna kan wasu manyan kujeru mutaqabilina suna fuskantar juna wato idan za a yi misali mutumin da yake cikin nutsuwa sai a yi misali da nazaune saboda nazaune shike da nutsuwa in kana tsaye hankalinka bai cika ba saboda haka Allah yake yawaita bada misali sai ya ce ga suna a zazzauna akan kujeru ai kaga kenan ba tashin hankali idan akwai fitina ba mu gane zama akan kujera Allah yana ba mu misali da yan aljanna akan cewa suna cikin nutsuwa suna cikin kwanciyar hankali saboda haka ga wasu manyan gadaje suna zazzaune kujeru mutaqabilina suna kallon juna wanda wannan ma misali ne da yake nuna maka ita aljanna ana ziyartar juna ba wai in ka shiga gidanka shikenan kawai ba Allah ya ce mutaqabilina wannan ya ziyarci wani wannan ya ziyarci wannan suna zaune suna kallon juna suna hira sannan kuma me ake musu yutafu alayhim bika'atin min ba'in yutafu alayhim ana kewaya su bika'atin da wasu kofuna min ma'in na wani ruwa mai bubbuga a gidan aljanna kaga su suna zaune akwai masu musu hidima a cikin aljanna akwai masu hidima suna nan saboda haka da su rika zagayawa ana kawo maka abinda kake bukata to wannan abin sha din Allah madaukaki ya ba mu misalin sa da cewa min ma'in yana daga mabubbuga a gidan aljanna wato giya ce giya ce a cikin aljanna take bubbuga amma Allah bai kira ta da giya a nan ba sai ya gaya mana siffan ta kawai me yace a gaba Allah yace bai ba a fara kaga wannan giyar fara ce sai Allah yace ladzatin li sharibin mai dadi ga masu sha saboda ita giya ta duniya ba ta da dadi ga yanda masu sha suke fada dan ban sani ba fara ce mai dadi ga masu sha giya ta aljanna Allah madaukake yace bai ba a ladzatin li sharibin to wannan babu shakka ni'ima ce babba shi Allah subhanahu wa ta'ala yana hukunta abin da ya so Allah ya hukunta a cikin aljanna akwai giya baka cewa dan me yasa aka sa akwai giya ba mai tumar Allah Allah shi ya tsara duniya ya tsara lahira wa inna lana lal akhirati wal ula da duniyar da lahira duka namu ne kuma Allah shi ya tsara kowanne saboda haka baka da ikon ka tuhumi Allah don me akai haka amma ba shakka Allah ya tabbatar ita giya tana cikin ni'ima na aljanna giya tana cikin ni'imar aljanna saboda wannan abu ne da ya taho karara a cikin alqur'ani inda Allah yake cewa masalul jannati allati wu'idal muttaqun ya ba mu misalin gidan aljanna yace fiha anharun min ma'in ghairi asini akwai koramu akwai rafuka na ruwa wa anharun min labani akwai rafi na madara nono wa anharun min khamrin
akwai rafi na giya nan ma sai Allah ya ce lazzatil lisharibin kaga in ka dubi yanda ya fada anan a suratul safati baydaa lazzatil lisharibin giyar aljanna fara ce kuma tana da dadi ga masu sha haka nan ya bayyana ita wannan giya a can wannan ayar Allah madaukake yake cewa wa anharun min khamrin kaga kenan ba ma rafi daya bane rafuka daban-daban na giya a gidan aljanna kuma sai Allah ya ce lazzatul lisharibina fahiya lazizatut ta'mi tayyibatush shurbi kaga kenan ita wannan giyar tana da dadi sannan kuma tana da zaki la yatakarrahu hasharibuna wadanda ke shanta ba sa kyamata sannan a ƙarshe Allah ya ce wa anharu min asalin musaffa akwai ma rafi na zuma zuman babu kaki shi yasa aka ce musaffa tsaftataccen zuma ruwan zuma ne zalla ba sakar zuman to kaga rafuka ne don haka ita aljanna ba a kamanta ta da duniya ta ko ina ba a kamanta ta da duniya ta ko ina sai ta suna kadai kamar inda Abdullahi ibn Abbas ya faɗa ita wancan giya Allah ya ce tana da zaki tana da dadi ga masu shanta sai Allah ya gaya mana siffanta la fi hamrun wa la yunzafun la fiha gaulun babu wata illar boye a tare da wannan giya asali kalmar gaulu shine alfasadu yalhaqu bil insani khafa'an ka sha abu alhali akwai illar da yake maka wanda a yanzu haka an sani akwai abubuwan da mutum yana ci in yana ci shi yana jin daɗi ne amma suna mar illa to saboda haka ko giya in ka duba a nan duniya kana shanta tana maka illa tana mutum illa illolin kuma da yawa haka nan kwaya duk wani abin da zai bugar da hankali kana jin daɗinsa amma kuma yana maka illa to sai Allah ya ce ita wannan giya ta lahira ba ta da wannan in ka sha ta ba ta da illar da za ta maka a ɓoye babu wannan illa shine la gaulun illar ɓoye shine algaulu walahum anha yunzafun sannan kuma ba sa buguwa yan aljanna ba shan giyan suke don su bugu ba Allah ya ce babu buguwa to sai ka yi mamakin me yasa ma aka kira wannan giyan ta suna giya Allah ya kira ta giya saboda ya nuna mana idan mashayan giya suna shanta a duniya saboda wani abu da take musu to Allah ya samar da madadin wannan a lahira amma in ka dauki siffofin ba ɗaya bane shi yasa Allah yake ta korewa kaga idan aka ce mutum ya sha giya bai bugu ba to wannan ko anya giya ce to amma Allah ya kira ta giya saboda haka giya ce amma me yasa Allah ya kira ta giya saboda tana ba da nishadi tana cire wa mutum shauki irin wanda ake samun sa ga waɗanda ke shan giya a nan duniya akwai hadisin Abdullahi ibn Umar kusan shine ya ruwaito wannan hadisin duk inda ka samu riwayar wannan hadisin annabi yana cewa kullu muskirin khamrun duk wani abu mai bugarwa giya ne wa kullu muskirin haramun kuma duk wani abu mai bugarwa haramun ne a sha shi kaga kenan ya nuna kwaya haram ne a sha duk abin da zai bugar da hankali malamai suna daukan sa daga jiri abinda zaka iya shan sai ya sa ka jiri to wannan abin bai da kyau ka kusance shi wa man shariba al-khamra fi dunya to sai annabi ya ce wanda ya sha giya a nan duniya famata ya kai ga mutuwa wa huwa yuduminuha bai tuba ba ya nace mu shan giyan har Allah ya karbi ransa to sai annabi ya ce lam yatub lam yashrabha fil akhirah shi wannan ba zai sha wancan ta gidan aljanna ba ashe kaga wancan giya ta gidan aljanna masu shanta suna da wata siffa ta musamman idan kana so ka sha giyar aljanna to karka sha ta duniya ko kuma kai kokari ka tuba kafin ka mutu amma muddin ka mutu baka bar shan giya ba to kasan mutum yakan mutu mai laifi tunda musulmi ne daga baya zai fita daga wuta ta dalilin ceton manzon Allah to amma ko ya shiga aljanna ba zai sha ba wannan shine matsalan hadisin yana sahihu muslim babu bayani anna kullu muskirin khamr wa anna kullu khamrin haramun
hadisi na 2003 akwai riwaya da tazo ta Abdullah bin Umar wannan riwayar ita ce mafi yawa tana littafai hadda muwatta kuma tana sahihu muslim din har yanzu al-imam al-bukhari ya kawo hadisin a inda al-imam al-bukhari yake fassara innamal khamru wal maisir al-imam muslim kuma ya kawo hadisin a bayan wancan riwaya da muka karanta sai ya kawo wannan hadisin shi ma manzon Allah yace man shariba al-khamra fi dunya wanda ya sha giya a duniya hurrimaha fil akhirah za a haramta masa giyan alahira to kaga wannan hadisi yana gwada ma koda ka tuba ba za ka sha wancan ta aljanna ba to amma sai zama masana hadisi suna rinjayar da wancan riwaya ta Abdullah ibn Umar akan wannan koda dai wannan riwaya ta fi inganci ai wancan riwayar manzon Allah yace lam yatub idan mutun ya mutu bai tuba ba so kaga kenan in dai zaka iya tuba to Allah zai baka duk ni'imar da take gidan aljanna ai matsalar shine rashin tuban anta manzon Allah yake cewa at-ta'ibu min az-zambi kamar la zamba lahu idan mutun ya iya tuba to kamar wanda bai taba laifi bane saboda ka duk zunubin da zaka yi in har ka iya tuba Allah yana goge laifin ba ma gogewa kadai ba Allah yana kirga wannan zunubin ya mai da shi lada gare ka kaga wannan ba karamar rahama bace saboda haka yasa ba za a ce idan mutun ya sha giya ya tuba ba zai sha na aljanna ba ba za a fada haka ba saboda wancan riwaya da aka samu ta Abdullah ibn Umar annabi yace wanda ya sha giya fi dunya famata wa huwa yudminuha lam yatu sharadin kenan idan mutun ya kai ga mutuwa bai tuba ba to sai annabi yace lam yasharabha fil akhirah wannan ba zai sha wannan giyar ba a lahira to akwai sabani da malamai suka yi game da ita wancan giya da Allah yake mana magana ta giya ta gidan aljanna ita wannan giya ta gidan aljanna da farko dai dole ne musulmi ya yadda cewar ba ta yi kama da ta duniya ba me dalili saboda cewar Allah a suratu sajda fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun babu wanda ya san haƙiƙanin ni'imar aljanna sai Allah saboda haka yasa babu wani abu da zaka nuna shi a duniya ka ce akwai shi a gidan aljanna sai ta suna kawai ta suna ɗaya ne amma siffa ba ɗaya bane ibn hajar ya ce a fathul bari yana mujallal na 10 shafin 32 wa fasala ba'dun muta'akhirina baina man yashrabuha baina man yasharabuha mustahillan waye wanda ba zai sha giyar aljanna ba sam ana akwai sabanin fahimta da aka samu ta wajen malaman sunna akwai malamin da yake gani wanda ba zai sha giyar aljanna ba shine mutumin da ya halatta shan giya idan mutum ya halatta shan giya kaga ya zama kafiri idan ya zama kafiri murtaddi ne fa huwa alladhi la yasharabuha aslan saboda ka shi wannan makomar sa wuta ne لانه لا يدخل الجنه اصلا tunda ba zai shiga aljanna ba zai sha giyar aljanna ba saboda haka yasa ka halatta haram laifin sa yafi ka aikata haram wanda zai sha giya bai halatta ta ba zunubi yake yi wanda ya halatta shan giya koda bai sha ta ba shi kafiri ne so kaga ka halatta haram laifin yana da girma a wajen Allah saboda haka idan mutum ya halatta shan giya shi wannan kaga yayi ban kwana da gidan aljanna idan aka ce mutum ba zai shiga aljanna ba wannan ya nuna cewar duk ni'imar aljanna sun guje shi ba zai same su ba za ka taba samu wata ni'ima ta gidan aljanna ba adamu dukhuli yastalzimu hirmanuha saboda an ce ba za ka shiga aljanna ba kaga kenan an haramta maka ni'imar da take gidan aljanna wa baina man yasharabuha aliman bi tahrimiha amma sai aka samu musulmi yana shan giya aka tambaye shi ka san cewa giya haram ne yace kware ko ya sani shi wannan bai halatta shan giyan ba amma yana shan giyan a matsayin zunubi kawai to wannan ba kafiri bane amma idan ya tuba fa kafin ya mutu saboda waɗancan hadisai da aka samu shine sai ya ce to wannan fa huwa mahallul khilafi inda malaman sunna suka yi sabani akai kenan wa huwa alladhi yuhramu shurbuha mudda ولو في حال تعذيبه إن أذب أو المعنى أن ذلك جزاؤه إن جوزيا
tana yuwa azabar da Allah zai marke nan tunda ya haramta masa shan giya a duniya bai bari ba to ni'imar giya ta gidan aljanna sai Allah ya ce banda kai to na biyu al-Imam al-Khattabi a littafin Ma'alim as-Sunan yana juz'in 4 shafin 265 annabi yace lam yashrabha fil akhirah man shariba al-khamra fid dunya wanda ya sha giya a nan duniya hurrima fil akhirah za haramta masa giya a lahira sai al-Imam al-Khattabi yace ma'anasa lam yadkhul al-janna duk wanda ya mutu yana shan giya ba zai shiga aljanna ba to kaga wannan fahimtar an samu shi yasa giya take da girman sunubi ba na wasa ba akwai malaman da suke fahimtar idan mutun ya mutu yana shan giya to ba shi ba aljanna akwai wannan fahimta saboda wannan hadisin na manzon Allah man shariba al-khamra fi dunya hurrimaha fil akhirah wanda ya sha giya a duniya za a haramta masa giya a lahira yaya za a haramta masa giya ana nufin ba zai shiga aljanna ba saboda kai sa mutun ya mutu yana shan giya bala'i ne akwai fahimtar malamai da take nuna cewa wannan mutum yayi bankwana da gidan aljanna saboda wancan hadisin to sai na uku wannan ita ce fahimtar al-Imam al-Bagawi kamar yanda yazo a sharhu sunna yace annabi ya ce hurrima hafil akhirah idan mutum ya sha giya a duniya za a haramta masa giya a lahira sai yace wa idun bi annahu la yadkhulu aljanna wannan alƙawari ne Allah yayi akan cewa mutumin nan ba zai shiga aljanna ba li anna sharab ahli aljannati khamrun saboda asali ita aljanna an riga an tsara ta abin shan ta akwai giya shi yasa Allah yake cewa akwai rafuka akwai koramu na giya to indai kaji an ce ba zai sha na lahira ba wannan ya nuna cewa ba zai ma shiga aljanna bane yace bi annahu la yadkhulu aljanna li anna sharab ahli aljannati khamrun illa annahum la yusaddauna anha wa la yunzafun giya tana cikin abin shan aljanna amma dai giyar ba wacce take sa mutane su ringa sambatun banza bane mutun ya zama ya bugu ko kuma ya rasa hankali giyar aljanna ba haka take ba wa man dakhala aljannata la yuhramu sharabuha duk wanda ya shiga aljanna ba za a hana shi abin shan aljanna ba idan kaji an ce wanda ya sha giya daga duniya ba zai sha ta a aljanna ba ba zai sha ta a lahira ba ya gode cewa ba zai ma shiga aljanna ba ne ba zai shiga aljanna ba saboda ita aljanna abin shan ta giya ne to ya za a yi ya shiga aljanna bai sha ta ba wannan fahimta guda kenan ta al-Imam al-Bagawi to sannan akwai fahimtar Ibn al-Arabi wannan fahimtar ita ce mafi inganci ita ce ma fahimtar masana hadisi mafi yawa zaka ga wannan fahimtar tashi a sharhin Sunan at-Tirmidhi Aridatul Ahwazi a juz'in 8 shafi na 51 zahiri mu dauki hadisin manzon Allah mu dube shi da kyau Ibn al-Arabi yace abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa duk wanda ya sha giya a duniya man shariba al-khamra fi dunya hurrimaha fil akhirah Allah zai haramta masa giya a lahira to mafi yawan sahabban annabi Muhammad Ibn al-Arabi yace mazhabu nafarun min as-sahaba wa min ahli as-sunna jama'ar sahabbai aka samu su malaman sunna suka ce annahu la yashrabu al-khamra fil janna wato fahimta mafi inganci shine idan mutun ya sha giya a nan duniya ba za a hana shi shiga aljanna ba amma dai ba zai iya sha'awar giyan aljannan ba ba zai sha giyan aljannan ba to malaman sunna da yawa suna rike da wannan fahimta saboda haka idan mutun yana shan giya bai tuba ba ya mutu to daga baya Allah ya shigar da shi aljanna wannan giya ta aljanna ba zai sha ta ba saboda duk musulmi duk zunubin da ya aikata daga baya zai dace da ceton manzon Allah indai mutum ya mutu da kalmar shahada yana matsayin musulmi to sai malaman sunna suka ce ai ba wannan kadai bane ba shi kadai bane laula bisal harira fi dunya da mutum zai dauki silk shine al-harir
ya dinka ya rika sawa baya ga cewar an hana annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta babu kyau ga musulmi ya dinka silk shine alharir ya rika sawa to idan mutun ya dinka ya sa horon da Allah zai masa lam yalbashu fil janna akwai alharir a gidan aljanna amma mutum bai samu ba bai sa ba tunda ka saka alharir na duniya to ba za ka saka alharir na gidan aljanna ba wadhalika li annahu sta'jala ma umira bi ta'khirihi saboda ya gaggauta abinda aka yi umarni ya jinkirta kamar misali Allah ya haramta wa musulmi ya ci abinci a kwanan zinari ko na azurfa manzon Allah sai ya ce su kafirai Allah ya bar su su yi wannan a duniya amma wannan ni'ima ce ta mu'minai a gidan aljanna saboda haka a gidan aljanna kwanukan cin abincin na zinari ne da azurfa amma a nan duniya sai aka ce musulmi kar kai saboda in an tafi lahira ni'ima ce a can so kaga abubuwa guda uku kenan zinari an haramta maka shi a duniya amma a cikin aljanna akwai shi alharir an haramta maka shi a duniya amma tufafi ne mai albarka a gidan aljanna yana daga cikin tufafi mafi ni'ima saboda kai sa zaka ga Allah yana bayyana yan aljanna tufafin su akwai alharir to sannan na uku giya an haramta maka shanta a nan duniya amma idan an tafi aljanna tana cikin ni'imar Allah to wannan fahimta ita ce mafi inganci saboda haka idan musulmi yayi tsaurin kai ya sha giya a duniya ta abin da malamai suke cewa idan bai tuba ba so kaga kenan idan ya tuba kafin ya mutu zai iya shan ta lahira amma idan ya mutu bai tuba ba to ba zai sha wancan giya ta aljanna ba koda ya shiga aljanna daga baya kamar yanda idan mutun ya saka tufafin alharir a duniya tunda ya kiyadda to idan ya saka tufafi na alharir idan an tafi lahira ba zai saka wannan tufafin ba idan ma ya shiga aljanna haka nan kuma zinari saboda haka waɗannan abubuwan guda uku a hade suke dalili kuwa saboda akwai riwaya da aka samu ta Abdullah ibn Amr hadisin Abdullah ibn Amr annabi nabi sallallahu alaihi wasallam kala yace annabi ya ce man mata min ummati wa huwa yashrabul khamra wanda ya mutu daga cikin al'umma ta yana shan giya haramallahu alaihi shurbaha fil jannati kaga wancan hadisin muka karanta na farko hadisin Abdullah ibn Umar ne wannan kuma hadisin Abdullah ibn Amr ne sai ya zama kowanne hadisin ya dauki lafazi iri daya annabi ya ce mutun ya mutu yana shan giya idan aka ce ya mutu yana shan giya kaga bai tuba kenan dan inda ya tuba ba za a ce ya mutu yana sha ba man mata min ummati wa huwa yashrabul khamra in dai mutun ya mutu daga cikin al'umma ta yana shan giya haramallahu alaihi shurbaha fil janna to Allah zai haramta masa shan giya a cikin aljanna to sai manzo Allah ya ce wa man mata min ummati wa huwa yatahalla zahaba wanda ya mutu cikin al'umma ta yana kwalliya da zinare zaka ga hatta maza zaka ga suna amfani da akwai agogon zinare da zama zoben zinare to idan mutun ya mutu yana kwalliya da zinari haramallahu alaihi libasahu fil jannati shi ma in ya shiga aljanna Allah zai haramta masa ado da zinari so kaga kenan abubuwa guda uku din na hukuncin su guda ne hadisin yana al-musnad kuma ibnu hajar ya kyautata isnadin hadisin a cikin fathul bari yana mujallal na 10 shafin 32 haka hadisin yana sahihu targhib hadisin na 3259 so kaga wannan hadisin in ka hada da hadisin Abdullah ibn Umar sai suka samar da fahimta mai inganci zaka iya shiga aljannar amma Allah zai cire maka sha'awar giya din ai giyan ni'ima ce shi yasa Allah ya ce bayda al-lazzatil lisharibin mai dadi ne ga masu sha to wannan shine bayani da mafi yawan malaman hadisi suka yi haka nan ibnul jawzi yana da kashful mushkil wanda yake warware matsalolin hadisai da ake samu a sahih bukhari da muslim yayi bayani a juz'i na biyu shafi na 551 yace idan mutun yace la yakhlu hadha an yashtahi al-khamra fil janna aw la yashtahiha
idan mutun ya shiga aljanna zai sha'awar giya din fa inna fa illam yashtahiha lam yu'sir indahu faqaduha wato dayan biyu ne idan mutun ya shiga aljanna akwai wanda zai sha'awar giya din shine wanda bai taba shanta ba a duniya amma wanda ya taba shanta a duniya idan ya shiga aljanna ba zai mai sha'awar ta ba Allah ya cire mar wannan sha'awa saboda me a matsayin horo gare shi tunda ya shata a duniya to ta aljanna kuma an hore shi an raba shi da ita ga giyar a gidansa amma bai sha'awar ta saboda haka zai ga garafun giya ga mabubbuga na giya amma ko ba zai iya ba sha'awa saboda haka kaga kenan ba ni'ima bace gare shi yace Allah yashtahiha wa yusrafu an qalbihi hubbuha wa zikruha saboda haka Allah zai raba zuciyar mutun da son giya din haka nan sha'awar ma giya din Allah ba zai bari a cikin zuciyarsa ba Allah zai kawar da wannan daga zuciyar shi lakinnahu qad fatathu lazzatun azima kaga kenan wani dadi mai girma ya kubuce masa a gidan aljanna saboda duk inda Allah yake magana game da giya ta aljanna sai ya kawo magana tana da dadi kamar yadda Allah ya ce lazzatul lisharibin giyan tana da dadi ga masu shanta amma karka dauka irin giya ta duniya ce giyan duniya wato musiba ce shi yasa idan Allah zai magana game da abinda ya ba ma yan aljanna sai ya ce washarahum wa abinda Allah madaukaki ya ce ya sa musu abin sha tahuran mai tsarki ko wasaqahum rabbuhum sharaban tahura Allah yana fadin haka yace ya shayar da yan aljanna abin sha mai tsarki so kar ma ka suranta giyar aljanna da ta duniya ba daya bane Allah yace duk abin shan da yake gidan aljanna mai tsarki ne saboda haka babu wani abin da yake na aibu a tare da shi to shi wannan tunda yake ya gaggauta abin da Allah ya jinkirta domin Allah ya jinkirta wasu abubuwa akwai abin da Allah ya ce musulmi yayi hakuri nashi sai an je lahira akwai wanda in kana karanta alqur'ani zaka rika kawowa gare su da yawa saboda haka waɗannan suna daga cikin ni'imomin da Allah ya ce musulmi yayi hakuri sai an tafi lahira zai tarar da wannan ni'ima to sai mutum ya gaggauta daga duniya ya sha giya ko yayi amfani da tufafi na alharib ko kuma da zinare to sai Allah ya haramta masa samun ni'ima su a can gidan aljanna haka nan akwai Abul Abbas Al-Qurtubi a littafinsa Al-Mufhim lima ashkala min talkhis Muslim yana juz'i na biyar shafi na 270 annabi ya ce hurrima hafil akhira za a haramta wa mutum ya sha giyan a lahira wannan kalmar da annabi ya faɗa zahiruhu ta'bidut tahrimi zahiri yana nuna cewar an haramta wa mutum kenan har abada in dai mutum sha giya a duniya bai tuba ba to aljanna ba zai sha ta ba har abada wa inda khala aljannata koda ya samu shiga gidan aljanna fa yashrabu jami'a ashrabatil janna saboda haka idan mutum ya shiga gidan aljanna zai sha duk abin sha din min ma'in akwai ruwa wa asalin akwai zuma wa labanin akwai madara da nono wala yashrabu al-khamra amma giyan dai ba zai sha ta ba saboda me saboda ya mutu bai tuba daga shan giya ba wa inna ma yakunu halu haza ma faqadi shurbil khamri ka halihi ma al-manazil allati rafa'a biha ghayrahu alai ma ilmihi bi raf'atiha wa bi anna sahibaha a'la minhu daraja kamar kai ne idan aka shiga aljanna ka hadu da dan uwa zaka tarar da dan uwanka aljanna sa ta fi naka amma shin zaka samu bacin rai babu bacin rai babu wanda zai samu bacin rai a gidan aljanna kai kanka ka sani aljannar wannan ta fi naka amma baka sha'awar tashi saboda haka baka jin haushinsa baka hasadan shi saboda cewar Allah a suratul hijri wa naza'na ma fi sudurihim min gillin duk wata cuta ta zuciya Allah yana cire ta daga yan aljanna ihwanan saboda haka yan aljanna suna zama yan uwa ala sururin mutaqabilin suna kan manyan gadaje suna fuskantar juna saboda haka zaka ziyarce ni zan ziyarce ka zaka gani aljannar wani ta fita ka amma kuma baka da sha'awar aljanna shi baka kuma kyamar taka baka tunanin
ai ba a baka mai kyau ba babu wannan Allah ya riga ya cire zakatun mutane to sai Allah ya ce ni'imar ba ta kare ba wa in da wa maqasiratul tarfi wa indahum qasiratul tarfi Allah ya ce sannan a tare da yan aljanna akwai matan da an takaita ganin su kamar yanda aljannar kanta an cire maka sha'awar aljannar wani to haka nan matan aljanna an takaita ganin su ga mazan su kadai saboda ka za a yi hada-hada a gidan aljanna zaka ziyarce ni in ziyarce ka ga matan amma baka ganin matar wani baka ma sha'awata ita ma ba ta sha'awarka kaga ai babu sauran fitina kuma saboda ka ba maganan kashe aure saboda kaga matan wani tafi naka duk irin wannan muguntan a nan duniya za a bar shi wa indahum qasiratut tarfi Allah ya ce waɗanda an takaita ganin su saboda ka ita matar aljanna an halicce ta ne da son mijinta kadai ba ta son duk wani dan adam a duniya haka nan a lahira din babu wanda take son shi wato nan ana cewa qad qassarna atrafahunna ala azwajihinna me yasa Allah yayi haka saboda ya bambanta duniya da lahira saboda ita lahira ba gidan azaba bace ba gidan fitina bane ba gidan sharri bane duk wani abu na sharri Allah ya kauda shi me ya dalilin da yasa aka samu sharri a duniya yana daga cikin abin da ke sa a samu fitina zaka ga matar wani na sha'awan wani wani kuma yana sha'awar matan wani to kaga daga nan bala'i ya taso to Allah ya hana sannan Allah madaukaki yace inun suna da manyan idanu wato mata ne da suke da kyakkyawan sifa sai yace a gaba da annahunna baydun maknun ka annahunna baydun maknun kai ka ce su waɗannan mata na aljanna kamar koyi ne wanda aka koye shi larabawa sukan bada misali da koyi sukan bada misalin mace anna'ima fi biya'iha idan mace tana da kyan sura to suna bada misalin ta da koyi koyin jimina suna bada misali da haka tun kafin ma zuwan manzon Allah saboda haka da yake alqur'ani ya sauko ne a harshen larabawa sai Allah yake amfani da kalmomin larabci din dan ya siffanta ma larabawa yanda matan aljanna suke kamar yanda balarabe yake siffanta kyakkyawar mace da koyin jimina to shi ma Allah sai ya siffanta matan aljanna wato kamar koyi ne kaga balarabe zai gane wato sun samu tsaro sun samu kyakkyawan tsaro shi yasa Allah ya kawo kalmar maknun safwatun na'ima sannan alaiha bil bayda Allah madaukake ba da misali da koyi saboda kyawun jikin su sannan kaga da farko yace mana suna da kyawun hali ganin su baya wuce kan maza da yazo magana akan siffan jikin su sai ya ba da misali da koyin jimina kaga wannan ke nuna suna da wato laushin fata yana nuna ta halayen su Allah subhanahu wa ta'ala ya kai makurata wajen kamala mahalittarsu haka na kuma ta jikunansu to sai Allah ya ba mu labari abinda ke faruwa a cikin aljanna din ya ce me fa aqbala ba'duhum ala ba'din sai sashin yan aljanna suka fuskanci sashi wato waɗanda suka ziyarci juna sai su iya tasa'aluna suna tambayan juna ashe kaga in mun haɗu a aljanna za mu riƙa hiran duniya shine abinda Allah yake ba mu labari za a riƙa tattauna al'amuran duniya ka tuna ranar kaza da kaza ɗin nan to amma labari mai daɗi za a tuna banda mara daɗi ya tasa'aluna me yasa aka ce banda mara daɗi saboda abinda zai zo gaba me ya ce قال قائل منهم الله يچه تو wani mai magana a cikin su kaga Allah bai gaya mana waye ba amma Allah ya san shi Allah yana ba mu labarin aljanna tun kiyamar ma bata tsaya ba saboda shi ya tsara aljanna din
abinda ya tsara kuwa shi zai tabbata a gidan aljanna. To sai Allah bai faɗi sunansa ba, ko ma dai waye dan aljanna ne, kaga ya tsira. Saboda haka Allah ya ce qala qa'ilun minhum, daga cikin waɗannan yan aljanna da suka ziyarci juna waɗanda ke hira, sai wani shi kuma ya ce inni kana li qarinun, ni na kasance a duniya ina da wani abokin hulɗa. Idan aka ce alƙarin, ko dai ana nufin shaiɗani, saboda akwai aljani da Allah ya halitta tare da mutum a kodayaushe, wannan ya tabbata ta hadisin manzon Allah. Ba ko da suke cewa ƙarin, ana nufin aljanin da Allah ya halicci mutum da shi. Na biyu, idan aka ce alƙarin, ana nufin sadiqun mulazimun minal insi, ina da wani amini na wanda mun shaku ba ma rabuwa ɗan adam ne. To wannan fassarar ita ce mafi dacewa da waɗannan ayoyin, kuma ita ce fassarar da yawa malaman tafsiri suka ɗauka, kamar Ibn Atiyya, Ibn Ashur, saboda tana da asali daga fassarar Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas ya ce shi wannan mutumin ana zaune a gidan aljanna, shi ne yake ba da labari, ya ce a duniya ina da wani abokin hulɗa na ƙudda ƙud, shi yasa aka kira shi ƙarin. Kasan abokai ba ɗaya ba ne, za ka ga wani abokin ba a jitu da shi ba, amma za ka ga wani abokin an shaku da shi ba abin da ke raba ku sai bacci. To irin wannan abotan shi wato abokin shi ake kira ƙarin, saboda yana tare da kai, yana maƙale da kai da rana da safe da yamma, ko da yaushe kuna tare. To shi ne yake ba su labari, yake gaya musu cewa ina tare da, a duniya ina da wani aboki da muka shaku. Wannan fahimta babu shakka ita ce mafi inganci, saboda haka za ka gani a tafsirin Ibn Kathir, haka nan tafsirin Ibn Usaymin. Ibn Usaymin yake cewa wannan fassarar ita ce ta dace da asali ayoyin da bayanin da ya zo a cikin waɗannan ayoyi, kuma ta dace da wasu ayoyi na Alƙur'ani babu shakka. Saboda me? Zaka samu ar-rajulu al-mushri yakunu lahu sahibun min ahli al-iman fi ad-dunya. Ana samu zaka ga musulmi ne amma yana da aboki kafiri sun shaku, kuma abokin kafiri ne. Saboda haka zaka ji ana cewa ai aboki na zai aure a coci, zan je nima. Saboda haka bai damu ba, zai shiga coci ya zauna ana bukin abokinsa. Wannan shi ake kira mummunan aboki, abotar da ta shafi aqida. Yana faruwa, in ji Abdullah ibn Abbas, ar-rajulul mushrik, kafiri ne tsantsa, yakunu lahu sahibun min ahli al-iman. Abdullah ibn Abbas yace amma zaka ga musulmi yana abota da shi yana ganin babu damuwa. La tunafi baina kalamin Mujahid wa ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas yana nuna cewar ana samun irin wannan aboki. To irin wannan aboki yakan yi kokarin ya raba ka da imani, saboda duk sa'ilin da kake da aboki wanda ba na kwarai ba, to kokari yake dora ka akan halinsa. In kai kana da halin kwarai din kenan fa, zai yi kokari ya ga cewar ya fi rinjaya akan rinjayen da kake da shi akansa. To sai yake gaya ma yan aljanna, sun haɗu a cikin aljanna suna hira, sai ya ce ni ina da wani aboki a duniya. Shi wannan abokin me yake gaya mishi? Yaqulu ayyan laka lamina al-musaddiqin. Yaqulu abokin yana ce masa a innaka lamina al-musaddiqin, yanzu kai ma kana cikin masu gaskanta annabi Muhammad. Kaga sharrin mugun aboki ko? Sharrin mugun aboki zai kokarin ya jefa maka shakka ma addininka. In dai kana da aboki kafiri ko kofajiri, to la shakka sai yayi kokarin raba ka da imani. Saboda haka yana ce mishi a innaka lamina al-musaddiqin, yanzu kana cikin masu gaskanta maganar Allah, maganar manzon Allah, maganar da tazo a cikin Al-Qur'ani. Me kenan da tazo a cikin Al-Qur'ani? Aiza amantana wa kunna turaba wa ridabanna a idza mitna wa kunna turaban, yanzu idan mun mutu mun zama turbaya, wa idaman mun zama kasusuwa, a inna la madinuna, yanzu mu dinna za a yi mana hisabi. Qala sai yace qala halantum muttabi'un, to
bayan ya ba ma ɗan abokansa na ɗan aljanna suna zaune ya ba su labarin wannan aboki sai ce ah dan Allah ko kuna so ne mu leka wuta mu gani mu ga wannan mutumin eh qala hal antum muttaliun shin ku dinnan masu son lekawa ne to wannan shi ya nuna cewar yana daga ni'imar aljanna kamar yadda ka sani a nan duniya akwai television akwai satellite wanene idan ana abu a gabacin duniya kana gani to haka Allah ya tsara aljanna daga cikin gidan aljannarka a falonka za ka yi saitin wuta ka ga wani kafiri ana mar azaba saboda haka idan kana son ka ga Fir'auna kana zaune sai ka kama tasha kawai kana kallo ana mai duka to shine yake gaya ma ƴan aljanna da Allah ko mu bude wannan television din ne mu gani ni wannan abokin nawa ina so in gani ko ina wuta saboda ya mun tambaya yana shakkan wai in mutun ya mutu za a tada shi to ko kuna so mu leka to kaga ai ba kowa yake son bakin labari ba mutun ya shiga aljanna kuma ya ringa kallon miyagun abubuwa to wannan yazo ta bayani Ibn al-Jawzi فأحب المؤمن أن يرى قرينه الكافر شي wannan mumini yana son yaga abokin sa kafiri فقال لأهل الجنة shine sai yake cewa ƴan aljanna hal antum muttaliun wato abin da yake nufi hal tuhibbuna al-itla'a ila an-nar shin kuna son mu leka wuta lita'lamu ayna manzilatukum min manzilati ahliha dan ku gane bambancin ni'imar da kuke ciki da kuma azabar da wasu suke ciki to sai dai abinda alqur'ani ya nuna mana ya dai tambaya bai samu amsa ba dan kaga tambayar hal antum muttaliun amma basu bada amsa ba tunda basu bada amsa ba me ya nuna sun ce mu ba mu bukatun ganin abokinka saboda ka kai dai da yake abokinka ne ka leka ka ganshi kaga ya nuna cewar ashe ba kowane abu dai mutum zai gani aljanna ba sai wanda kaga dama saboda haka shi yana son ya ga abokin sa shi yasa sai Allah ya ce fattala'a fattala'a fara'ahu min sawa'il jahim fattala'a sai ya leka kalmar da Allah ya kawo kenan ya leka kaga idan aka ce ya kunna abin duk ma'anar su guda ne idan akwai wata kafa da ake kunnawa ta jawo maka hoto ta nuna maka azabar da ake ma ƴan wuta to wannan bai saba ma ittala'a ba akwai dai wata kafa a aljanna ta wannan kafar ake ganin ƴan wuta saboda haka yana leƙawa fara'ahu fi sawa'il jahim sai ya ganshi a tsakiyar wuta ga abokin nasa kafiri a tsakiyar wuta to kaga anan babu shakka hankalin sa zai tashi me yace a gaba qalallahi inkittalaturdin qala sai yace tallahi na rantse da Allah inkittalaturdin ka kusaka hallakani shi yasa ake cewa abota da mutumin banza ba shi da kyau dan karshen ta halaka ce yana ganin sa a wuta sai ya ce lalle ka kusa ka hallakani kaga ya gode cewa yana iya magana da shi ma saboda maganar yana yin ta ne kai tsaye da abokin nashi wato Allah yana isar da maganar shi wannan abokin ga wancan aboki alhali wannan yana aljanna wancan yana wuta sai ya ce me walaula ni'matu rabbi lakuntum minal muhdarin shi da kansa ya faɗa ya ce walaula ni'matu rabbi in ba da ni'imar da Allah ya min ba yace la kuntu minal muhtarin da na kasance cikin masu halartar wuta tare da kai ya gane tsirar da ya samu daga Allah ne kawai saboda kai sa abota da mutumin banza yana da hadarin gaske shi da kansa kaji abin da ya fada inda a ce aikin sa ne ya tseratar da shi da ya fada yace kiriska hallakani in ba da ni'imar Allah mahalicci na ba la kuntu minal muhtarin da na kasance cikin waɗanda ke halartar wuta tare da kai saboda haka yasa in ka dubi waɗannan ayoyi da Allah ya kawo mana Ibn Usaymin ya jera fa'idoji da ake da suke karantar da mu a littafin sa at-tafsirus samin a juz'i na 11 shafin 416 yace na farko in ka dubi labaran nan da Allah yake bamu
shi Allah idan ya bada labari akwai hikimar da ta sa ya bayar yana karantar da mu ne na daya kamalu sururi ahli aljanna murna jin dadin yan aljanna ya riga ya isa kamala saboda haka babu wani abin da dan adam yake so wanda zai sa ya zauna cikin farin ciki wanda Allah bai sa shi a gidan aljanna ba shi yasa me ya tahadasuna wa tasaluna kasan idan dadi ya kai dadi shine sai a ringa hira idan akwai fitina ba maganar zama ai hira to Allah ya ba mu misali suna zaune suna hira abubuwan ma da ya shafi duniya ana magana akai sannan na biyo waɗannan ayoyin suna nuna mana kamalu adabi ahli aljanna yan aljanna suna da cikakken tarbiya saboda ka a cikin aljanna babu wanda ke tashi mara tarbiya duk wanda ka ganshi aljanna yana da tarbiya saboda haka yasa ba sa jayayya abinda Allah yace fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun sai dai tambayar juna kaga a lokacin da wanda yake cewa ni ina da aboki zan kira shi ko kuna son gani sai Allah bai bada amsa ba sai suka yi shiru kaga basu gaya mar bakar magana ba basu ce masa to tunda kai ne kai mummunan aboki ba sai ka leka ka ganshi ba ai kaga bakar magana ce basu bashi amsar hakan ba illa Allah bai gaya mana komai ba sai yace fatala akawai amma shi ya tambaye su yace kuna son mu leka mu gani babu amsa saboda haka wannan ke nuna yan aljanna duk abin da zai bata ran wani ba sa yin shi kaga dai hira ake yanzu inda sun gaya masa bakar magana ba zai ji dadi ba saboda haka basu fada mishi ba sai suka yi shiru to sannan abu na uku wannan yake nuna mana jawazu tahaddus bi ni'matillah mutun ya bada labarin ni'imar da Allah ya masa wannan ba laifi bane ai shi yasa Allah ya kawo misalin shi wannan aboki din kaga abokin yake ce musu ni ina da wani aboki a duniya shi wannan abokin kafiri ne wannan abokin kafiri ne saboda haka ina son in leka in gani ai abinda yasa yake gaya musu saboda ya ji dadin ni'imar da Allah ya masa ni'imar da Allah ya masa yanzu yana cikin aljanna yana aljanna kaga wannan ni'ima ce sannan kuma a lokacin da ya leka ga shi wancan abokin da ya ganshi sai ya ce kai ka kusa ka halaka ni in ba da ni'imar Allah gare ni ba da ina cikin waɗanda suka halarci wuta ashe kaga ya gwada cewar mutum zai ambaci ni'imar Allah daga duniya har lahira yayi yabo da kuma godiya ga Allah sai wannan ya dace da karshen suratu duha wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis ka bada labarin ni'imar da Allah madaukaki ya maka saboda kai dan Allah yayi maka ni'ima wannan ni'imar akwai bukatar ka rika tunaninta kai ma Allah godiya kuma babu laifi don ka ambaci ni'imar a gaban wasu mutane don ka fada ma wasu mutane akwai ni'imar da Allah ya yi min wannan ba laifi bane dan bayyana ni'imar Allah yana daga cikin dalilan godiya gare ta kamar yadda zai cikin hadisin manzon Allah at-tahaddusu bi ni'matillahi shukrun wa tarkuhu kufrun ka bada labarin ni'imar da Allah ya maka shi ma godiya ne kin bada labarin ni'imar da Allah ya maka kafirci ne saboda ka duk sa'ilin da Allah ya maka wata ni'ima ka rika kirga waɗannan ni'imomi idan kana godiya ga Allah karka yi shiru misali Allah ya taɓa baka gida to idan ka yi sallah kana ma Allah godiya Allah cikin ni'ima da kai min akwai gida na gode sai ka kira abun sai ka kira shi ka ce na gode ba wai duk sa'ilin da zaka yi addu'a sai ka ce Allah duk ni'imar da kai min na gode a ƙara wannan ba laifi amma dai ka rika ayyanawa shi sa Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika ya kawo kalmar mufrada ba a ce bi ni'ami rabbika ba wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis kowace ni'ima sai ka bayyana ta Allah ka bani lafiya Allah ka bani ilimi Allah ka bani aiki Allah ka bani abinci Allah ka bani mahalli kana kirga su kana ma Allah godiya to Allah ya fi son haka in ka dubi littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziya Madarijus Salikin yana mujallad na biyu shafi na 239
kuma annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ta gefan Allah kenan hatta ta gefan mutane nan ma sai ka bayyana domin akwai hadisin Jabir wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sana'a ilayhi ma'rufan man suni'a ilayhi ma'rufun fal yajzi bihi fa in lam yajid ma yajzi bihi falyusni فإنه إذا أثنى عليه فقد شكره وإن كتمه فقد كفره منذ الله يكي إذن وني يكاو نئما يباكا وني يزو يباكا نئما ندايا ذاك ساكا مشي ونشيني حلم منذ الله سوف ذاك إذن كذو كباما النبي كوتن كوتن راغو تو إن شاء الله بذاك برجدن بسيدة سيدة ثانية دا النبي بيدا كبيش باشي با duk wanda yayi ma annabi kyauta to koda annabi bai saka mishi a wannan lokaci ba zai saka mishi a bayan wannan lokaci to kuma ba annabi kadai bane annabi ya ce mu ma dole mu yi haka saboda haka idan mutun ya taba maka kyauta ya kamata a ce ka rubuta saboda sai ka biya to amma da yake mun saki jiki kai dai ka ci bulus saboda haka yasa ba ma ma rubutawa ba mu damu ba abu matakin farko annabi ya ce sai ka saka to amma da yake an sani ba kowa yake da halin da zai saka ba sai annabi ya ce fa illam yajid ma yajzi bihi idan ba ka da abin da zaka saka din to sai manzon Allah ya ce fal yusni ka yaba mar a gabansa ka yaba mishi yabo kaga ba magana a bayan shi kana addu'a bane a gabansa wani ka aika min kaza nagode Allah ya saka da alheri ka kara da ba kaman kama a garin nan dun yabo ne ko da akwai kaman shi ai ba kaman shi a wurinka ko saboda ka zaka yaba mar manzon Allah ya ce ka yaba mishi in ka yaba to batun ka biya kuma babu sai manzon Allah ya ce fa innahu idha asna alayhi to mi in ka yaba faqad shakarahu ba sai ka ce nagode ba manzon Allah ya ce yabon ka godiya ce wa in ka tamahu in kai shuru manzo Allah ya ce faqad kafarahu to yayi butulci da yawa akwai mutumin da za a kawo masa alheri a bashi kyauta ko sadaka sai ya shiru ba mamaki ma ka kawo mishi yana zaune sai ya ce ajiye a can kamar dama kai shi ya yake ka saboda haka yasa wannan wadannan ayoyi suna da fa'idoji kwarai annabi yana karantar da mu cewa hatta a lahira mutane suna yi ma Allah godiya akan ni'imar da ya musu a duniya Allah ka samu iya godiya gare ka sannan yake cewa wa min fawaidi ha jawazu ghaibati ash-shakhsi da'i ila dhalala wadannan ayoyi suke karantar da mu don an yi gulmar mutumin banza ba laifi bane dan aljanna ne fa suna zaune ɗaya daga cikin yan aljanna yace ni ina da aboki a duniya shi wannan abokin ga abin da yake gaya min wai nima ina cikin masu gaskanta maganar Allah da ta manzo wai nima na yadda idan mun mutu za a tada mu kaga yana faɗan maganar wani ne baya gudan to wannan a fassara ta gulma ai kaga ya ci namansa kenan to amma wannan sai ya nuna ashe mutumin banza idan aka yi maganarsa ba gulma ba ce shi yasa abinda wannan mutumin ya faɗa a gurin bai zama laifi ba jawazu ghaibati shakhsi da'i ila dhalala duk mutumin da yake kiran mutane zuwa ga bata to magana akan shi ba gulma bace kokari ne ma a bada kariya ga addinin mutane da kuma aqidar su to sannan daga cikin fa'idojin wannan labari da Allah ya kawo anna du'ata ad-dhalal ya'tuna bish-shubah shi yasa aka ce karka ya da kai aboki da mummunan mutun saboda me shi mutun idan batacce ne zai yi kokarin batar da kai ne da rikita-rikita shubuha ba da ilimi zai batar da kai ba abinda zai iya rikitar da hankalinka da shi ne zai batar da kai saboda haka shi shedan kullum a tunani yake yana tsara yanda zai batar da mutum amma kai ka zauna da shi a matsayin amana kana ganin abokinka ne sai ya zamanto yana jefa ma shubuha saboda ya raba ka da imani don haka yasa abota da kafiri ba shi da kyau kaji abin da yake ce masa a iza mitna wa kunna turaban wa idaman a inna lamadinun yanzu bayan mun mutu mun zama turbaya mun rududdige mu ne za a yi mahisabi
to kaga da yau da gobe sai ya samu lahani ma zuciyar mutum Allah ya kare mu sannan kuma annahu qad yakunu a'da aduwil insan man kana muqarina lahu me waɗannan hadisi suke karantar da mu mu rika duba abokan mu kowa ya rika duba abokin sa tana yiwa abokinka yana daga cikin mafi hadari waɗanda za su iya kai ka wuta wanda kake abota da shi ya kasance shine mafi hadari ga rayuwarka da kuma addininka shi yasa Allah ya ba mu wannan misali a cikin alqur'ani saboda musalura ga waɗanda muke abota da su shin masu halayen kwarai ne ko ko mutanen banza ne to sannan yana tabbatar mana akwai hisabi shi yasa wancan yake cewa inna lamadinun shin za a ta da mu a mana hisabi ba ma nan kadai ba me yace a gaba sai Allah yace wannan mutumin yana tambaya ashe afama nahnu bimayyitin buma masu mutuwa bane ko sai yace illa a'a abinda yan aljanna suke fada kenan abinda yan aljanna suke fada saboda ni'imar da suka samu a gidan aljanna lokacin da suke hira suna tattaunawa shine suke cewa afama nahnu bimayyitin yanzu ashe ba za mu mutu ba suna tattaunawa ce ashe ba za mu mutu ba nan gaba saboda in aka ce akwai mutuwa to duk ni'imar aljanna ta kare amma idan aka ce ba mutuwa shine suke tambaya saboda sun ji dadi ashe mu din nan ba waɗanda za a kashe bane nan gaba me suka ce a gaba illa mautatan al-ula sai dai mutuwan mu ta fari mutuwar duniya Allah ka sauke mana ita suna cewa wa ma nahnu bi mu'azzabina kuma mu ba za a musu ba waɗanda za a yi mu azaba bane kaga yan aljanna suna tattaunawa wannan yana cikin abin da yan aljanna suke ma Allah godiya akai kaga na farko ba za su sake mutuwa ba na biyu ba za a musu azaba ba sai Allah ya ce inna hadha lallai wannan lahuwa alfawzul azim shine rabo mai girma Allah ka samu mu same shi sai yace Allah yace to dan samun irin wannan makomi makoma fali amalil amiluna sai masu aiki su yi aiki ashe idan kana so ka samu irin wannan makoma to sai ka zage damtse ka kama aiki kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa wato wannan abu ne mai sauki shi yasa Allah ya kwadaitar da mu ne saboda me saboda mu dage mu yi aiki mu samu irin wannan makoma a gidan aljanna Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا